Tun bayan da Kotun Kolin Najeriya ta baiwa Shugaban ƙasar Bola Tinubu ƙarfin ayyana dokar ta-baci a kan jihohi da ma ikon tuɓe duk wani zababben gwamna da ɗan majalisa, 'yan Najeriya ke bayyana ra'ayoyi dangane da wannan hukuncin da kuma ɗaura ayar tambaya a kan 'yancin zababbun shugabanni a jihohi. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ce dai Kotun Kolin Najeriya ta yanke hukuncin cewa Shugaba Bola Tinubu na da ikon dakatar da duk wani zababben jami'in gwamnati a lokacin da aka ayyana dokar ta-baci a kowace jiha. Shin yaya masana shari'a da siyasa ke kallon wannan mataki? Menene tasirin hakan ga mulkin demokuraɗiyya? Kuma me hakan ke nufi ga gwamnoni da sauran zababbun shugabanni? Waɗannan da ma wasu tambayoyin za mu duba a cikin shirin gaskiyar magana na wannan makon tare da ni Fauziya Dauda. Kuma domin tattauna wannan batu a yau ina tare da Dr. Kabir Sufi, masanin siyasa a Najeriya da kuma barista Buhari Yusuf, masanin shari'a duk dai a tarayyar ta Najeriya. Zan fara da Dr. Kabir. A matsayinka na masanin siyasa, yaya kake kallon wannan hukunci na Kotun Kolin Najeriya? To, masu kallo da sauraron assalamu alaikum. Abinda nake gani shine kamar an yi wa wato wa'adin dukkanin waɗanda aka ayyana dokar ta-bacin a kan su karan tsaye. Duk da dai akwai dokoki da aka kafa na ayyana shi dokar ta-baci din. Kuma wani lokacin ana ganin ba a bin dokokin ma na ayyanawar. Wani lokacin sai bayan an ayyana dokar ta-bacin ma ake kai wa majalisa. Kuma sannan daga baya a ji an ce majalisa ta amince. Wannan duk dalilan da suka sa aka kawo har aka tafi ma wajen batun shari'a ɗin kenan domin tantancewa. Kuma idan har aka yi haka ina ganin su masu mulki ɗin da aka zaɓaɓɓu a matakai da dama ɗin za a sa musu ɗarɗar da fargaba da kuma rashin damar da kundin tsarin mulki ya ba su da su aiwatar da abin da aka zaɓe su domin su aiwatar. Za su kasance suna ɗare-ɗare domin kada su wato kamar samu takun saƙa a tsakaninsu da ɓangaren shugabancin ƙasa ɗin. To wannan duka abubuwa ne da ya kamata da mu a ganin mu muke ganin kamar hukuncin ya take waɗannan damammakin da suke da shi a matsayin zaɓaɓɓu su yi waɗanda suka zaɓe su ayyuka da kuma wa'adin ma da shi kansu a kundin tsarin mulki ya ba su. Tunda aka ayyana dokar zuwa wani lokaci kuma har ana da damar ma a sake sabunta ta ko a ƙara tsawon wa'adin ita dokar. Wannan duka ya shiga cikin abubuwan da ake ganin kamar kwan baya ne da ake yi akan abu tanade-tanaden kundin tsarin mulki. Kuma duk da dai ga barista yana tare da mu na san zai duba abin ta fuskar shari'a, wasu masu nazari a shari'a ma kansu kamar su barista Femi Falana kamar yadda suka nuna sun nuna hukuncin ma fa ba wai yadda muka ɗauka ɗin na wai ya ba shi dama bane ta 100%. Yana ganin kamar akwai ƙalubale wajen shi kansa yadda za a warware hukuncin. To wannan ya nuna cewa lallai akwai buƙatar su waɗanda suke da madafun iko da kuma sauran 'yan siyasa su sake nazari akan shi kanshi wannan hukuncin, sannan watakila su dole a samu abin da ake cewa political solution. Ɗaya daga cikin political solution ɗin da za a iya samarwa shine gwamnoni da kuma sauran waɗanda suke a ƙasa ɗin za su iya buƙatar a sake samun gyara a kundin tsarin mulki domin dai ya kasance an yi garantiyin wannan damar tasu da zaɓe ya ba su. To, Dokta za mu dawo gare ka, bari mu dubi ɓangaren shari'a. Barista Buhari Yusuf, shin a fannin shari'a me wannan doka ta ƙunsa ne na ƙarfin iko da aka baiwa shugaban Najeriya na sanya dokar ta-baci da ma dakatar da zaɓaɓɓu a jiha? Wato, kafin mu je a gefen shari'a ina son mu duba wato gundarin tsarin mulkinmu me ya ce akan abin da ya jibanci wato state of emergency. Tashi na 305 ya fito da dalilai da ya sa idan ƙasa ko gefen ƙasa ya shiga fitina ko rigingimu, shugaban ƙasa yake da marawan majalisa dama ne state of emergency. Abin da ake nufi da sakawa ba wani abu bane. Ganin dokoki na ƙasar nan sun ɗau duka madafai na wato a security na tsaro sun mika shanun shugaban ƙasa, to dole a samu buƙata na ya shigo domin ya ƙara wa abin ƙarfi na daƙile rigimar da ta taso.
shikenan wato idan kika dubi sashi na 11 sakun layi na 4 na constitution din nan, su kansu 'yan majalisar tarayya da aka ba su dama na wato karɓan aikin jihohi da ke cikin rigima ko jihar da take rigima, sakun layi na 4 sai ce to amma fa wannan dama da aka ba ku na yin doka wa jihar da take cikin rigima ba kewaye ku karɓi mulkin su ba. To kin ga da wancan kashi 305 da wannan kashi 11 da sakun layi na 4 ya nuna shugaban ƙasa bayi da hurumi na wato dakatarwa ko cire gwamna a nan da yake mulki. To sai mu koma gefen shari'a. Wato abin da ya sa shari'a ta taho da ɗan rigima wato da rashin matsayi guda ɗaya da za a dafa shi ne. Na farko kotun nan na cewa ba ta da hurumin jin shari'a nan, dalili kuwa kashi 200 da uku kashi 203 abin kotun ɗin shi daidai ba yana cewa shugaban ƙasan wato kotun koli bata da hurumin jin shari'an da baki tsakanin wato jiha da ko gwamnatin tarayya ko jiha da jiha ba. Kashi 232 abin da ya ce kenan, saboda haka sai kotun ta ce ba mu da hurumin jin shari'a, kuma da kuka taho da ƙara a matsayinku na gwamnoni ba ku da matsayi na shigowa da ƙara, saboda me a matsayinku na gwamnoni wannan sashin da yanzu na kira bai ba ku kariya na shigowa da shari'a ba. To wannan kenan shi kan shi wato state of emergency da aka yi a jihar Rivers ya saba wa doka, saboda majalisa tamu ta tarayya a maimakon ta tantance a zaɓe sai ta yi da amfani da murya, shi ma saba wa doka. Barista idan na fahimce ka kenan wannan hukunci bai yi daidai da tanade-tanadin kundin tsarin mulkin Najeriya ba kenan. Ko kusa bai ba. Na biyu wannan ina son ƙara wa wato argument ina ƙarfi. Amerika da muka aro wannan tsarin daga wurinsu 10 amendment ɗinsu cewa ya shugaban ƙasan Amerika ba yi da power na cire gwamna na laddi. To kenan idan ka dubi wannan da tarihin demokradiyya da sauransu da kuma federaliya na tsarin gwamna na zaman kanshi, ciyaman ɗin local government na zaman kanshi, shugaban ƙasa na zaman kanshi. Su wannan kotun koli su suka yanke wani hukunci kwanan da cewa gwamna ba yi da katabus akan mulkin ƙananan hukumomi. To kuma tunda kuka yanke wannan hukunci, me ya kawo na cewa wannan karan shi kuma shugaban ƙasa yana iya cewa yana da hurumi akan gwamnoni na larduna. Amma kamar inda shi abokin ya ya ce har yanzu gundarin shari'ar bata fito fili ba tukuna na tantance me ya faru, shi yasa da dama lauyoyi ke cewa har da ni ciki na cewa ainihin shari'ar nan ba haka take ba. To amma sai ga ɗaya daga cikin al'alan a guda 7 ɗaya daga cikinsu yana cewa shi bai da hukuncin da 'yan uwan shi guda 6 suka yanke na cewa gwamna shugaban ƙasa wato yana da hurumi da cire ko dakatar da gwamna na jiha ba. To kenan ta tabbata wancan shine matsayinsu. Matsayin mu kuma ya tafi da shi wannan alkali ɗaya tilo da ya tsaya akan matsayin shugaban ƙasa abin doka da tsari da tarihi da tafiya ta dimokuraɗiyya bayi da hurumi na dakatar da koko cire gwamna na jiha. To idan na koma ga Dr. Kabiru, kaji mahangar masana shari'a cewa wannan hukunci ya yi hannun riga da kundin tsarin mulkin Najeriya. Shin a matsayinku na ku masana siyasa, kuna ganin wannan hukunci zai iya zama barazana ga dimokuraɗiyya ko kuma wata hanya ce ta tabbatar da tsaron ƙasa da doka kamar yadda wasu suke gani? Kusan za mu iya cewa abubuwan guda biyu ne. Yawanci duk inda ake aiwatar da shi dokar ta ɓaci ɗin,
jihohi ne da ake samun matsaloli yawanci, musamman kuma idan akwai barazana ta tsaro din, akwai wannan kusan shine dalilin da yasa har aka bada damar a yi abun. Amma damuwar shine kada ya zamana an bada dama ta 100% a yi abin da aka ga dama ko da babu buƙatar hakan. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, kamar yadda muka gani a baya, ba a bin tsarin dokar. Kamata yayi sai an je majalisa kafin a aiwatar da dokar. Amma duka wanda aka yi a baya, ba ma wai da wannan gwamnatin ba, duk yawanci wanda aka yi a baya sai bayan an aiwatar sannan ake kai wa majalisa. Kuma yanzu nan barista ya gaya mana cewa an yi amfani da voice vote wajen, wato da murya ta amincewa a majalisa wajen yadda da cewa an yadda a sa shi dokar ta ɓaci din, wanda ya saɓa wa tanade-tanaden dokoki na aiwatar da haka din. To idan dai tun kafin ma babbar kotun koli ta bada wannan damar ana yi wa tsarin karan tsaye, ina ga yanzu kuma da ake ganin cewa tunda gashi ta bayyana kamar yadda barista ya gaya mana, alƙalin da ya ɗauki sashe mara rinjaye wato minority decision ya ce ya barranta da su waɗancan masu majority decision. Wannan ya nuna cewa lallai hasashen da ake yi cewa haka ɗin shine tabbatuwar abin da suka yi. To wannan ya nuna cewa idan tunda har aka samu wannan, kamar an ƙarfafa kuma a ci gaba da yi wa ita dimokuraɗiyyar karan tsaye ne a duk lokacin da aka ga dama. Kuma hakan naƙasu ne ga ita dimokuraɗiyyar. Kuma kamar yadda na faɗa a baya, zai sa su shugabanni a wannan mataki na jihohi ba za su iya samun ƙarfin gwiwar aiwatar da abin da aka zaɓe su yi ba, musamman in suna da tsoron kada hakan ya ci karo da buƙatun shi shugaban ƙasa ko jam'iyyarsa ko fadarsa ko wani abu makamancin wannan. Lallai ya kasance an yi wa ita dimokuraɗiyyar karan tsaye, musamman a wannan mataki na jiha. Idan har kamar abin da barista ya faɗa, abin da aka yi wa jihohi wajen hana su karan tsaye ko katsalandan ga ƙananan hukumomi, duk da tanadin da aka ba majalisar jiha na ta yi wa abin da ya dace a ƙananan hukumomin da ake da matsala, amma su me yasa jihohi ba a ba su wannan damar ba a musu garantiyin ɗinsa ba, wannan hukuncin ya zo ya taɗe musu wannan damar da suke da ita, a maimakon a yi ƙoƙarin gyara abin. Shi yasa nake ganin duk da bamu zo kan watakila abubuwan da ya kamata a yi ba, ina ganin lallai dole a nemi wato mafita ta siyasa. Ɗaya daga cikin abin shine su gwamnoni su bijiro da buƙatun kawo gyara a kundin tsarin mulki ta yadda zai tabbatar da wato wa'adinsu ɗin an yi garantiyin ɗinsa. To dakta, za mu zo ga za mu zo ga hakan gaba kaɗan. Zan koma ga barista. Barista, idan na mai da mu baya kaɗan, wasu za su so su ce to wai menene bambanci tsakanin ayyana dokar ta ɓaci a jiha da kuma tuɓe zaɓaɓɓen gwamna ko kuma ɗan majalisa a fannin shari'a? To, a gefen shari'a, a state of emergency kamar yadda ɗazun na yi bayani, ba wani abu bane illa a ƙara wa gwamna ƙarfi na taimakon bashi hannun waɗanda suke rike da madafai wato na security don ya daƙile abin da ke ƙasa. Cire shi ko yana sashi na 100, in za a cire gwamnan Najeriya yana sashi na 188. Na 188. Wato constitution ɗin na namu wayiyar constitution ce, bata bar komai haka nan a sake ba. Saboda haka shi yasa da dama suke cewa to ai dokan da ko hukuncin da kotun koli ta yi ya saba wa sashi na 1 sakun layi na 3 da yake duk abin da za a yi da ya saba wa abin da ke constitution ɗin nan, abin da constitution ɗin nan yake, to shi kenan a watsar da shi, a shashanci ne, soki burutsu ne, shirme ne. To abin da ya faru kenan. Na biyu, a hanyar cire gwamna guda hudu ne ko biyar. Akwai ko ya mutu, ko ya saka takardar sauka da kanshi, ko an tsige shi, ko ya fada cikin fitina na rashin lafiya da ba zai iya wato gabatar da komai ba, ko lokacin da aka yanke mata shekara 4 ta ƙare. Shikenan layi guda 5. Kin ga kenan shugaban ƙasa ne ya dakatar da shi ko ya cire shi gaba ɗaya, baya cikin waɗannan abubuwa farillai guda 5, baya ciki. To ya saba kenan da ainihin abin da gundarin tsarin mulki ya ce. Shin kada a manta da ina kuma wanda suka zaɓi gwamna, saboda ba shugaban ƙasa ya zaɓa musu gwamna ba,
su suka zaɓi gwamna, saboda haka sun fi kowa right a citizen right, sun fi kowa wato dama na muna son ya ci gaba da muna son mu cire shi. Kuma kamar inda Dr. Ɗazin ya ce, idan aka bar wannan abin nan da ya taso shi yanzu ya ci gaba, to barazanar da take wa dimokuraɗiyya ta hau barazana ta ko lokacin soja. Saboda kenan za mu wayi gari ran da aka yi shugaban ƙasa da baya da rinjaye a jihohi ya declare din state of emergency, ya tura sojoji suna mulkin jihohin nan, kin ga an faɗa babban rigima. Saboda ko laifi da aka faɗa a sashi da aka kawo a sashi na 188 shi ma bai fayyace to wai me ake nufi da yawan laifin da zai kai ga ai haka. Dama a nan ƙasa ma a wata rigimar a ƙasa. To yanzu kuma aka zo a wannan shari'a aka ce an sake faɗaɗa wato hurumin shugaban ƙasa na dama da aka bashi da yi amfani da state of emergency don ya dakatar da gwamnan jiha. Ya saba wa demokaradiyya, ya saba wa constitution, ya saba wato common sense, wato hankali. To barista, wasu tun da aka fara batu akan wannan yanke hukuncin, wasu suke ganin cewa wannan hukunci kamar zai buɗe ƙofa ne ga takurawa zababbun gwamnoni ko kuma fuskantar matsin lamba wadda ta wuce kima daga shugaban ƙasa. Shin ka yarda da hakan kenan? Na yarda da haka, ba ma kawai ba za su zauna ne a tsorace saboda tunanin kar in ki kaza wadda kar in nuna ra'ayina da ya saba a na shugaban ƙasa ya taho da wannan abu ya tumɓike daga mulki na. To idan ko aka ci gaba da wannan tsari, to ainihin foundation na democracy ya lalace, an lalata shi. Saboda dama shi democracy ba a cewa ana yin shi sai an ba wa kowa dama na nuna ra'ayin shi, ya rike ra'ayin shi, ya yi amfani da ra'ayin shi, kai ma kai taka. To amma ina jin a tarihin shari'a ta Najeriya tun ko lokacin kafin a bamu independent ba a taɓa samun hukunci na shari'a da ya tada hankalin wato masanan shari'a da alƙalai da sauransu kamar wannan ba. Gaskiya an shiga na to dole sai an samu matakai da za a amfani da su domin warwarewa. To Dakta To hanyar warwarewa watakila su yi amfani da shari'an ameci da aka yi wanda da ya ce wato a zaɓe gwamna ake zaɓa, wanda ya tsaya zaɓe shi ake zaɓa a bashi. Haka kotun koli ta yanke. Daga baya sai ta ga ai fati ke da ƙarfi na tsayawa a zaɓe. Ita Supreme Court da kanta ta canja wannan shari'a, ya komo ba mutum ke tsayawa a zaɓe ba, fati take tsayawa. Saboda haka akwai dama na a fito a yi wa abin gyaran fuska sosai yadda jama'a za su karɓe shi. Dr. Kabir, idan na dawo gare ka, barista ya yi batu akan batun 'yan ƙasa da ma waɗanda suka yi zaɓe a wannan hukunci. A ganin ku masana siyasa, yaya wannan hukunci zai shafi ƙwarin gwiwar 'yan Najeriya wajen zaɓen shugabanni, musamman ma gwamnoni da 'yan majalisa? Lallai kam idan dai har wannan ɗin ta tabbata, to za su rika jin cewa ba su da ƙwarin gwiwa na cewa waɗanda suka zaɓa na iya aiwatar da wa'adinsu ko kuma na iya yi musu ma abin da suke bukata. Ko da sun zaɓi gwamna ɗin, suna ganin cewa gwamnan zai fifita buƙatar ɓangaren shugaban ƙasa akan buƙatunsu, domin gudun kada a yi masa wannan karan tsayen da ita wannan hukunci ya bayar. To lallai wannan ko ba ƙaramin tasgaro bane ga dimokuraɗiyya, ya kasance wanda aka zaɓa ya fi tsoron ko kuma ya fi sha'awar ya daɗaɗawa ɓangaren shugaban ƙasa akan wanda suka zaɓe shi. Su ma kuma masu zaɓen haka za su rage karsashin da kuma duk wani ƙwarin gwiwa da suke da shi na cewa su ake yi wa aiki. Ko da an bijiro da wani aikin ma sa iya ganin ba lallai su aka yi wa ba, watakila an yi shi ne domin ya daɗaɗawa wa'incan ɗin. To wannan ma ya rage musu jin daɗin ita kanta dimokuraɗiyya ɗin. Wannan shine duk abun fargabar da ake yi akan wasu daga cikin naƙasun da shi hukuncin ka iya kawo wa dimokuraɗiyya. Amma na ji daɗi da barista ya ce za a iya gyarawa, duba da abin da ya faru a baya, duba kuma da abin da wani tsohon shi alƙalin ita irin wannan kotun ya faɗa, cewa duk abin da suka yi ba wai sun yi shi bane akan ba su da nakasu ko gajiyawa. Justice Buta ya ce duka justices ta Supreme Court su ma they are not fallible. To saboda haka idan har suka gane laifinsu, ba laifi idan suka samu wata gaba da za su iya gyarawa.
wannan abin gaskiya ba karamin daɗaɗa min yayi ba da na tuna waɗannan tanade-tanaden da kuma irin misalai a baya da aka yi irin wannan ɗanyen hukunci. Barista zan dawo gare ka, mun samu matsala da network ɗin Dr. Kabiru Sufi. A bisa fannin shari'a, shin alal ga misali idan wannan doka ta dakatar da wani zaɓaɓɓen gwamna, shin yana da iko da zai iya ƙalubalantar ta a gaban kotu? Yana da ita. Sai dai kamar inda ɗazu na ce, tafiya kotun koli wato gaba gadi wato straight baya yiwuwa a mutum shi ɗaya tilo, sai dai jiha ko ita gwamnati ta kai wani wato jiha ta kai wata jiha, a nan ne supreme court za ta samu abin da ake cewa original jurisdiction, wato jurisdiction na kai shi. To amma dan kai ka tashi ka ce an cire ka a gwamna da ka kai kara, ai ko ɗazun inda a maganar da na ce ɗaya daga cikin dalilan da ya sa kotun koli ta ce wannan shari'ar babu hurumi saboda wanda suka shigo da ita sun shigo da ita ne a matsayinsu na gwamnoni. Shi kuma sashi na 232 cewa ya yi sai jiha ita za ta iya shigar da ƙara against wato gwamnatin tarayya, ko gwamnatin tarayya ta shigar da ƙara akan jiha, ko wata jiha ta shigar da ƙara akan wata jiha. Kenan mutum shi kaɗai bai tafiya kotun koli ya ce na zo in shigar da ƙara dan an cire ni, musamman ana cire ka a gwamna to ka rabu da wannan mukamai da wannan kariya na kashi 300 na sashi 308. Wato barazana na wannan demokradiyyar tamu a wannan karan ta fi tasowa ne daga tsari na siyasa da 'yan siyasa, kuma shi wannan hukunci na kotun koli kada kowa ya yi murna da ita, wato tsumagiya ce ta kan hanya da ta daki kowa, saboda kana rabuwa da mulki kai ma ka fada cikin waɗanda suke kukan wannan shari'a da aka yi. Yana yiwuwa yanzu kana shugaban ƙasa ka ɗan bode ta, to amma fa kana sauka za a wayi gari kama kana da gwamnoni da za a yi musu irin wannan. To amma mutane ina son a lura da wani abu guda ɗaya. Kotun koli aikinta shine mai fassara doka da fassara matsayin constitution, ba ta doka, amma takan yi policy statement amma ba ta doka. Na biyu, wannan rigima ba rigima ce da za ta da hankalin mutane ba, har idan muna da imanin cewa muna da majalisoshi masu ƙarfi, saboda dama akwai buƙatan a yi wa sashi na 305 ɗin da ya ba shugaban ƙasa daman state of emergency, ya kamata a mai gyara da kwaskwarima sosai don a nuna iyaka wato limitation na power shugaban ƙasa. Dokar me yake akwai wannan buƙatar ta gyara, to yanzu wata dama ta samu da za a iya haka. Yanzu aiki ya koma wajen 'yan majalisa idan ma kotu bata warware da kanta ba, su 'yan majalisa suna iya ɗaukowa wannan doka su mai gyara a kwaskwarima, kuma su yi ta da sauri za su taimaki kansu. Za su zauna su nuna cewa to wannan kamar inda yake a 10th amendment na constitution ɗin America, cewa wannan sashi bai ba wa shugaban ƙasa dakatarwa ko cire gwamna na laddi da aka cire ba. To a nan akwai wata aya tambaya yau, to idan ƙasar ta shiga rigima Allah ya kiyaye, dan dama da aka bayar na state of emergency cewa ka idan ƙasa ta shiga rigima to ɗauka ƙasa gaba ɗaya ta shiga rigima, to shi shugaban ƙasa idan aka cire shi wa zai rike ƙasa, ko kuma wa zai cire shi? Wato shari'a ta taho da rudani sosai, ta taho da shuba iri-iri da dole akwai bukata na a zauna a warware. Wannan barazana ce sosai wa tsarin dimokuraɗiyya. Babu barazana da ya wuce wannan hukunci a inda aka fahimce shi, sai dai idan alƙalan daga baya suka fito da wata sabuwar fahimta da ta saba wannan da ya rikar da tafiya. To dakta, idan na dawo gare ka, idan aka kwatanta da sauran kasashe da suke bin tafarkin demokradiyya a duniya, ta yaya ikon shugaban ƙasa a Najeriya ya yi kama da hakan ko kuma ya bambanta a irin wannan yanayin?
To, kamar yadda barista ya faɗa a baya, dama can shi tsarin shugaba mai wuƙa da nama irin wato presidential system da muke da shi ai aro shi muka yi. Kuma lokacin da muka are shi ma America ta fi shekara 200 tana yin sa. A 1979 da muka aro shi, su lokacin sun haura shekara 200 suna yin sa. Saboda haka kusan nasu ɗin a wannan dalilin ne yasa ya zama model. To saboda haka kamata yayi a ce namu yayi kamanceceniya da shi. Kuma barista ya nuna mana cewa ko da a can babu wannan damar ga shugaban ƙasa, amma mu a hankali mun shigo da ita. Wasu suna ganin kamar abin da yasa aka shigo da ita ɗin saboda wataƙila abin da ya faru ne a 1963, wanda a wancan tsarin ba a tsarin shugaba mai wuƙa da nama ba ne, a tsarin parliamentary system ne. Wasu suna ganin wannan experience ɗin da aka samu kusan shine a hankali ya shigo mana da batun shi wannan doka ta ɓaci ɗin, batun da namu ɗin bai yi kama da na sauran ƙasashen da suke dimokuraɗiyya irin tamu ba. Wannan gaskiya ana ganin shi ne abin da ya faru. Saboda haka namu ɗin kawai ya zama kamar wani peculiar case ne, wato ya zamana kamar dai abu ne da mu kaɗai ne muke yin irinsa. Wataƙila saboda kamar yadda na faɗa a baya a jamhuriya ta ɗaya, wadda ita ba tsarin shugaba mai wuƙa da nama ba ce. Saboda haka a wancan tsarin ya ba da dama, kuma har a shekarar 1963 gwamnatin tarayya ta wancan lokacin ta aiwatar da irin wannan dokar ta ɓaci ɗin a jihar Yamma ta wancan lokacin, wanda har daga baya kuma aka zo sai da aka raba jihar dai kafin a samu zaman lafiya, lardin kafin a samu zaman lafiya. To saboda haka ana ganin cewa wannan abu ne da yake gaskiya in aka duba ƙasashen da suke da tsari irin namu, dukkaninsu ba a ga wanda suke da aiwatar da shi ta wannan fuskar ba sai mu kaɗai. Ko da ita Amurkan da muka kwaikwayo daga wajenta, ga barista ya nuna mana cewa babu wannan damar ga shugaban ƙasa ya yi wa gwamna karan tsaye. Kuma ko kwanan nan mun gani a dukkanin barazana da cika baki da aka yi a Amurka da shugaban Amurka ya yi misali ga mayo na New York, daga baya sai da aka zo aka samu aka zauna teburi ɗaya, saboda ya san a tanadin doka babu abin da zai iya yi ga wannan zababben mayo na garin New York. To saboda haka mu namu ɗin ya sha bamban gaskiya, amma wasu suna ganin dalilin da yasa ya sha bamban ɗin shine mun aro wani abu daga tarihi muka saka a cikin yadda muke aiwatar da shi wannan tsari na shugaba mai wuƙa da nama. Amma sauran ƙasashe masu irin tsarin namu ba sa aiwatar da irin wannan dokar gaskiya. To barista, wace shawara kake da ita ga 'yan Najeriya da ma lauyoyi dangane da wannan hukunci? To yanzu a matsayinmu na lauyoyi, wato president ɗinmu ko yau ya yi magana yana son a da a zauna a kan wato gundarin shari'ar gaba ɗayanta, mu zauna mu duba mu ga shin fahimtar da aka ɗauka a kanta haka yake. In ku haka yake, to za mu fito da matsayinmu mu nuna mun barranta da wannan tsari, kuma ina son su 'yan ƙasa a yi haƙuri a ci gaba da ilmantar da mutane kan yadda yake. Wato yanzu a matsa da fureja zuwa National Assembly, da in ma hakan aka yi, kuma wato su alƙalan nan manufarsu kenan, to dama akwai wajen warware takaddama, sai a koma majalisa a taho da sabon tsari da za a yi shi wannan sashi na 305 a mai gyara sosai ya fito wato ƙarara. Shugaban ƙasa ba ka da hurumi na cire gwamna, state of emergency kuma a taho da iyakar shi ga abin da ake nufi da wato idan aka saka wa jiha state of emergency. Wato mun kasa fahimtar state of emergency ne, amma gwamnatocin da suka wuce an samu wato attorney general da yawa da suka ba shugabannin ƙasa na wannan lokacin shawara kada ku yi, saboda ya saba wa doka na ƙasan. Lokacin da shugaban ƙasa Jonathan ya so ya yi irin wannan da tuɓa gwamna na koran gwamna a wato Adamawa, ina jin da Maiduguri watakila ko da Gombe ne, to sai a lokacin na wannan lokacin ya kira shi ya ce a'a ranka ya daɗe baka da hurumin yin hakan nan, kai dai kawai ƙara musu ƙarfi za ka yi har a warware wannan fitina da take gallaba mutane. Kin ga shawara kawai aka yi amfani da ita, ba a yi hakan ba. Buhari shi ma duk rigingimu da aka yi a sauran jihohi da lokacin da yake mulki bai yadda ya yi irin wannan ba. To saboda haka fitina ce da ta taso, amma da ikon Allah an samu dama na warware ta gaba ɗaya.
To dakta, da ƙarshe wace rawa majalisar dokoki za ta iya takawa wajen duba yadda shugaban zai yi amfani da wannan iko dangane da wannan hukunci? To shine su bijiro da abinda nake gani za su yi shine su bijiro da gyaran doka da zai tabbatar da cewa ga abinda wato doka ta ɓaci take nufi. A halin yanzu kamar yadda barista ya faɗa ba a fahimci ita dokar ta ɓacin ba ma. Kuma ko da yake barista ya manta cewa tsohon shugaban ƙasa Obasanjo ya aiwatar da ita irin wannan dokar a jihar Plateau da sauransu. To amma dai duk da haka wannan ba zai sa a ce wai daidai aka yi a baya ba, a ci gaba za a yi da kalubalantar abin, kuma su 'yan majalisa gyaran dokar yana hannunsu. Shi yasa na ce watakila gwamnoni za su iya amfani da damar da take a hannunsu a halin yanzu, su sa 'yan majalisun su bijiro da cewa lallai sai an gyara wannan dokar ko kuma sai an fitar da fahimtar dokar akan yadda take. A halin yanzu an fahimci wannan sashe na 305 a baibai, ana zaman tunanin cewa an ɗauka doka ta ba wa shugaban ƙasa dama na ya sauke gwamnoni zuwa wani lokaci, sannan kuma idan ya gamsu ko a dawo da su. To gaskiya sai aikin yanzu da za su yi kenan na ƙoƙarin sabunta doka, wato ita wannan dokar ko kuma gyara ta yadda za ta zo ta yi daidai da tanade-tanaden dimokuraɗiyya. To masu kallonmu ƙarshen shirin kenan na wannan makon, muna godiya da kuka kasance tare da mu Dr. Kabir Sufi, masanin siyasa a Najeriya, da kuma barista Buhari Yusuf, masanin shari'a duk dai a tarayyar ta Najeriya. Muna godiya da kuke bibiyar mu, ku ci gaba da kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta na DW Hausa. Duka-duka a madadin wanda ya tallafa shirin har ya zo gare ku, Salihu Adamu Usman, sunana Fauziya Dauda, nake cewa ku kasance da mu a mako na gaba domin ganin mu dauke da wata sabuwar tattaunawar.